Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Kwamarat Saratu Shitigama daga gidan injiniya Muhammad Nazifi dan Baba, jagoran matasan karamar hukumar Nasarawa. Kirana na biyu a gare ku ƴan uwana mata. Har yanzu akwai masu zuwa cikin gidajenku suna anshe muku ƙuri'a, suna ɗaukan abin da bai taka kara ya karya suna baku, ko kuma su yi muku alƙawarin da ba za su iya cika muku ba. Asali kuma suna yin hakan ne da nufin su dakushe muku ƙwarin gwiwar ku, saboda kada ku fita ku je ku zaɓi abin da ranku yake so. Ku tuna cewar idan kuka yi haka kun sai da 'yancinku na shekara 8. Idan kika tuna iyayenmu maza an tashe su daga rumfunan kasuwa, an yanka filayenmu an siyar, an tashe su an dakule su 'yan adaidaita sau dukkanin shekara 8. Idan kuka yi haka iyayenmu mata, ku tuna wahalar da azabtuwar da muka sa shekara 8, ku tuna iliminmu, ku tuna lafiyarmu, sannan ku tuna haihuwa kyauta. Wannan nake so ku tuna, domin na san da kun tuna abin da zai fara zuwa zuciyarku shine jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Don haka a ranar zaɓe ku zaɓi injiniya Abba Kabiru Yusufa a matsayin gwamnan jihar Kano, sannan ku zaɓi injiniya Muhammad Bello Aliyu Gama ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Nasarawa, domin cewar jam'iyyar mu ta NNPP mai alamar kayan marmari ita ce jirgin fitan al'umma. Taliya dai ba ta zaɓe kuma ba za ta taɓa yin zaɓe ba. Da wannan katin za ka canza gwamnatin 'yan baran da aka kafa gwamnatin kwankwasiyya. Wannan saƙo ne daga injiniya Muhammad Nazifi ɗan Baba, jagoran matasan kwankwasiyya na ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Kano.